Allah dai kada kawo wani har mutum sai a kuɗi ka ba. Ai ne ka hannu kyau. Ya walakanci alhamdulillah ka san wallahi ranar ga muna ji ne wallahi August din nan ina ji ne sosai wallahi kawai dai ka san harkar ce sai da abun nan Wallahi dai kai ni ma idan mutum ya cika raki zai ba da maza wallahi to ya ake ciki ne to wallahi la ya lo baba zanna son ko saman bula wai a zanna bulan mutane wani nan ka ganan ne duk yara sun mashi musu ba sa mai sun yi wallahi ka san yanzu yanayi wallahi yanayi kowa jin August din wallahi kowa August din ga tana da bulan ma ai mai kyau an kiya ba su mai kyau wallahi in zanna nan ne mu zauna tare ai harkar ce sai da maleji wallahi baba harkar ce sai da maleji waya ne ga kana wannan yanwan bala'i na kaji nan da kaji daga gani ka gane nan bel ma wallahi ya gagaran sai kawai haka nan nika yawo da sheki rike ga kai kana san gayin ne sai an yi sai da haka nan wallahi an mora ba ga to ga ma ni gidanmu satin mu guda ba a yi binci ba no wallahi wata jangwal ce na a kai na kai ba ka san na shiga boko da jahilci baki ka shiga boko wallahi to haka wani ofa ne da haka ka an shi man karatu shi gidan Alhaji ne da Allah ka bari wata ofa ce nan ne ke ila ma an ka turo ma kai da ka san ku ba ku yi abun ba da wuri mu mun dan dade cikin ai kai na da kai ka shiga yaki da jahilci gafiya yanzu baba ba nan ko mina ne an kasa wallahi ni ma dai ban san ko me an kasa amma a wajen nan wai wallahi normal yanzu ka gane da za a yi wagga abu ka gane ka tashi ka je gida ka ga yadda za a yi wai tun da ka ga yanzu yanayin da ka ga wallahi hadari akai wallahi duk na gama ayyuka na da an kasa ni gida ka ga ko yanzu ina zan taya tun da dai ga kanan ne to ai ni ma nan ne zaman tafahe ne nake wallahi da ka tashi ka te gida wallahi ni dai yanzu na gama aiki na to nan ne ka ce mu to mu game don Allah yanzu to kai ka sani yanzu nan ne ko muna nan zanne wani alheri ya zo ya same mu wai alheri ya same ka ma kai dai ya yi amfani da ya same ku kai ba wallahi ni yanayin da nika ganin ma hadari kaga hadari na ana yi wallahi ya kamata da kai ka gidanku ni ban gane gidanmu ba ku ce yanzu an ga yanayi uban wa ka kai kato kamar ka gidansu kamar ya kai ka gidanku to ya makaranta nan ne sai makaranta mi za ka yi makaranta da shiga yin laɓe marwa ko to na ga muku yanzu wallahi na gama no aiki na gida wallahi aikin dan kaga aikin ɗaya da an garin yaki da jahilci aka ce mata
kaga yanzu muna August ne ga ko. August ne. Wai mun ta a sayar da gonar nan ta gado. Kawo kura uwa. Kuma ka sai da gonar gadon su yanzu. Kai Ana kamo ka kana zubewa. wai a kamo ni kini ne ni. Wai kai kai. Yanzu shawara da ba. Allah ba ka da hankali da Allah. Da Allah ka tashi ka je gida. Munan ne ya kamata ka ga ruwa aka yi wallahi. Wai Yanayin ka da san ake yadda za ciki wallahi. ka san abin da za a yi wai. A'a. Don ko Amerika maka ta wai ko Ingila. Allah kai dan kwaya ne wallahi na rance Allah. Sai da an yi harka kace ta. No, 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 no.